fa wata sabuwa yanzu babban malamin addini wanda ya gaji Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ƙuru-ƙuru bai ɓoye ba, inda ya ce duk wanda ya kuskura ya je jaje gidan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ko ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ta kafafen sada zumunta ko ta gidan rediyo ko ta gidan jaridu ko a hanya ma kuka haɗu ya maka jaje, ya ce to lallai munafiki ne kuma ba mutumin kirki ne ba, kamar yadda shi wannan babban malamin addini ya bayyana. Sai dai irin waɗannan kalamai da malamin addini ya yi amfani da su, ana ganin lallai kalaman ya zurfafa, kalaman sun yi kaushi da yawa, ganin cewar lallai wannan babban malamin addini Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi mutum ne mai tarin mabiya a ƙasar nan tamu, wanda kuma ana gani lallai 'yan ɗariƙar Tijjaniya duk faɗin Najeriya babu wasu mutane masu yawa kamar su. To amma kuma a ce wai irin wannan malamin addini shi ne za ka fito ka dinga sukarsa har ka nuna cewa lallai duk wanda ya je ya jaje a gidansa ba mutumin kirki ne ba, inda ake gani waɗannan kalamai da wannan malami ya yi amfani da su kalamai ne waɗanda ba su dace ba. Tun da dai aka ce Ɗahiru Bauchi ya rasu ranar Alhamis ɗin nan da ta wuce, to tun daga wannan lokaci aka samu mutane da dama, wasu suna fitowa suna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama, inda kuma aka samu wasu suna fitowa suna mashi sharri kuma suna mashi ƙage, suna ɓata masa suna. Kuma mafi yawanci masu ƙoƙarin ɓata ma wannan malamin addini suna za ka ga 'yan izala ne su suke ƙoƙarin wannan. To amma babban malamin addini na ƙungiyar izala Sheikh Balalau da kuma Sheikh Kabiru Gombe lalle su sun miƙa saƙon ta'aziyyarsu, inda kuma aka samu Sheikh Isa Lukuwa ya fito ya ƙalubalance su, ya ce lallai shi ma wa'innan malamai da suka miƙa saƙon ta'aziyya lalle munafukai ne, abin da suka yi su ma bai kamata ba, inda ya ce lallai shekara da shekaru sun daɗe suna fitowa suna kafirta Ɗahiru Bauchi, kuma yanzu bayan ya rasu su ne za su fito su yi saƙon ta'aziyya, inda ya ce lallai hakan bai kamata ba, domin su a gurinsu suna ganin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi mushriki ne, kuma suna ganin su a gurinsu kafiri ne. Amma kuma irin waɗannan abubuwa da suke gani lallai kuskure ne, domin wannan babban malamin addini duk duniya ta yarda cewa lallai malamin addini ne, hatta ƙasar Saudiya ta yarda da wannan malami lallai malamin addini ne. Amma sai dai kuma su waɗannan 'yan ƙungiyar izala saboda hassada da baƙin ciki na irin ni'ima da Allah ya yi ma wannan babban malamin addini yasa suke mai irin waɗannan kalamai. Na farko Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi duk ƙasar nan tamu Najeriya a ɓangaren musulmai babu wanda ya kai shi yawan 'ya'ya da jikoki, wanda kuma gaba ɗayansu Allah ya yi musu albarka, saboda dukkaninsu mafi yawancinsu mahaddata Ƙur'ani sun fi yawa a cikinsu. Ɗahiru Bauchi saboda irin albarkar da Allah ya yi masa, hatta maƙotansa ma sanadiyar Ɗahiru Bauchi da dama wasu da 'ya'yansu da iyayensu da kakanninsu duk sun haddace Alƙur'ani mai girma. To ganin irin wannan ɗaukaka da Allah ya ba wannan babban malamin addini, to tana daga cikin dalilin da yasa 'yan izala ko da wani lokaci suke adawa da shi, kuma suke mishi hasada, suke mishi baƙin ciki, inda ko da wani lokaci sukan fito su dinga zagin shi, su dinga ɓata mai suna. Idan ba ku manta ba a shekarun baya da suka wuce haka suka ɗauko bidiyo suka editing, lokacin lalle ba a gane cewar ana iya yin editing a haɗa hoton wani da wani ba, kamar wannan zamanin da muke ciki, inda suka ɗauki wannan hoto suka kai shi ƙasar Saudiya, inda suka yi wannan babban malamin addini sharri, suka ce lallai ana mishi sujjada, inda a wannan lokaci ƙasar Saudiya ta kama wannan babban malamin addini ta tsare shi, wanda kuma a wannan lokaci saura kaɗan ya rage da an fille kansa, domin kun san ƙasar Saudiya lallai ba su da wasa, in dai sun gane cewa lallai kai za ka yi ma Allah da manzansa zagon ƙasa, to lallai ba za su taɓa barin ka ba. To amma daga baya da suka zurfafa bincike sai suka gano cewa lallai 'yan izala ne suka yi wannan babban malamin addini ƙulla domin su ga an halakar da rayuwarsa. To amma kuma da ke a lokacin kwanan shi bai ƙare ba, kuma yana da sauran shan ruwa a gaba, a ƙarshe ƙasar Saudiya da ta yi wannan bincike ta tabbatar da gaskiyar wannan malamin addini, sai kuma aka sake shi, inda ya zo ya ci gaba da rayuwa. Amma duk da haka su 'yan ƙungiyar izala ba haka suka so ba, shi yasa kuma har yanzu kake ganin ba su daina mashi bita da kulli ba, domin a ƙa'ida
ta addinin musulunci shine lalle annabin Allah ya hana duk wanda ya mutu ka fito ka zage shi, kuma ɗan izala sun riga sun san haka tunda daga cikin su lalle akwai malaman su wanda suke da hankali, wanda suka san abin da ya kamata, wanda kuma zaka ga shi annabin Allah a yanda ya rayuwarsa ko da kai kafiri ne lalle kaga shine karke ma kenan kai ba addinin musulunci kake ba, to annabin Allah ko da wani lokaci bai fitowa ce zai soke ka ko ya zage ka ko ya ci mutuncin ka, sai dai ya maka nasiha cewar lalle ka shigo addinin musulunci, kuma zai dinga yi maka abubuwa masu kyau. To sanadiyar haka lalle lokacin da annabin Allah yake da rai akwai mutane da dama wanda suka fita daga addinin kafirci suka dawo addinin musulunci, aka samu karuwa wanda su kansu yan izalan nan idan da har sun yarda cewa lalle su ne suke kan gaskiya kuma su ne suke kan daidai, to abin da ya kamata shine duk lokacin da aka ce wanda suke ganin ya mutu suna hangen cewa ba kan daidai yake ba, ya kamata lalle su yi wa'azi ne, su dinga nasiha kuma su je su yi mai jaje, yanda daga haka ne za su jawo ra'ayin yan uwansa su da suke da rai lalle su dawo wannan kungiya ta izala. Amma irin wannan hanyar karantarwa da suke bi idan mutum ya fito lalle su fito su ci mutuncinsa, to lalle babu wanda zai da dalilin haka ya shiga wannan kungiya ta izala, kuma yin hakan lalle kora mutane ne, domin dai annabin Allah da sauran annabawan Allah da sahabbai lalle da su ake koyi, to kuma su kowa san mutanen arziki ne, kuma su a lokacin su lalle ba su ganin wani ya fito tsakanin su ya soki wani, kuma ko abin da na addini wanda baka fahimta ba sai ku je wajen na gaba da ku sai ya zauna ya fahimtar da ku. To amma mu malaman wannan zamani da mutum ya gama qawaidi da ahlari sai ya ga cewa lalle shi duk duniya babu wanda ya kashi karatu, sai ya ga ya bude shafi a Twitter ya rada kanshi malamin addini, inda zai fito ya ci gaba da zagin manya-manyan malaman addini wanda duniya ta riga ta yarda da su kuma ta tantance su, an tabbatar cewa lalle su malaman addini ne, ya fito yana kalubalantar su yana zagin su, wanda kuma dole muna kira gwamnatin kasar nan lalle a samar da wata doka wanda duk wanda zai fito a kafafen sada zumunta ya fito ya zage ka ko da ka mai laifi kuwa, to lalle gwamnati ta dinga daukar mataki akan irin waɗannan mutane domin a dinga samun sauki. Domin irin wannan kalaman da suka zo suna faɗa akan Sheikh Dahir Usman Bauchi, in bance da Allah ya sa yana da ƴaƴa na gari da jikoki na gari da abokan hudda na gari, to nan la tabbatar da a ƙarke baccin mutuwarsa rigima za ta iya barkewa tsakanin ƙungiyar Izala da kuma ƙungiyar Ɗariƙa, wanda sanadiyar haka kuma za a iya kashe mutane da dama. To amma da ke ƴaƴan shi ƴaƴan arziki ne, kai yanzu da a ga wanda ya fito suka tanka ma wannan ƙungiya ta Izala ba, tunda dai an riga an san su ƙungiyar Izala lalle suna neman hanyar da za a yi tashin hankali ne kawai a dinga cutar mutane kamar yadda suka ba, domin kowa ya san yanzu rigimar da ake fama da ita a Borno na Boko Haram, an san lalle wayannan ƴan ƙungiyar Izala su ne suka jawo ta, kuma har yanzu gashi wannan rigimar wajen shekaru 20 kenan har yanzu wannan rigima bata wuce ba. Asalin shugaban su na farko da shugaban su na biyu dukkanin su an kashe wayannan mutane, amma kuma wannan rigima ana fama da ita. Gashi da su Izala sun san cewa lalle duk wanda ya tashi fitina Allah da manzansa sun tsine masa albarka, to amma kuma mutanen nan duk abin da zai kawo tashin hargitsi za ka ga shi suke nemowa. Idan ba ku manta ba kafin da su Dahir Bauchi nan kuna ganin yadda wannan ƙungiyar Izala suka tara mu masa suke so lalle wai sai gwamnati ta kama shi ta daure shi, kuma su haka Izala suke dama ko da wani lokacin duk mutumin da suka ga Allah ya mishi nasibi to za ka ga sun sa ido akan shi, sai sun tabbatar cewa sun ga gwamnati ta halakar da shi. Yanzu ku duba ku gani babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara malami ne mai da'awa wanda kuma kiran shi ya karaɗe ko ina a bayan ba Najeriya ba har bayan Najeriya ma ko ina kiransa ya shiga. To amma kuna ganin haka kungiyar Izala suka sa shi gaba da hasada da bakin ciki a ƙarshe suka hada baki da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, kuna ganin aka kama wannan babban malamin addini bai ji bai gani ba, inda aka daure shi, wanda kuma har yanzu wannan malamin addini yana tsare, an yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, kuma ba wasu ne suka jawo ba, wayannan ƴan kungiyar Izalan lalle su ne suka jawo wannan mummunan aika da gwamnati ta yi. To dan haka kuma lalle dole sauran kungiyoyi na ɗariƙu su ma fa su tashi tsaye, in ba haka ba wannan lalle ƴan Izala lalle duk wani mutum wanda ya taso yana kokarin kantar da Alkur'ani mai girma matukar ba kungiyar sake ba, to fa za su shiga su fita su tabbatar cewa sun nakasa wannan bawan Allah. To kaga wannan zalunci da suke mutane lalle ya riga ya yawa. Yanzu shi kan Sheikh Masussuka kuna gani sun kai karar shi a fadar gwamnatin jihar Katsina, wanda kuma dalilin haka yanzu haka gwamnatin Katsina lalle ta ce za ta gayyaci Sheikh Masussuka domin ya zo ya kare kansa. Idan kuma har ya kuskure ya je wajen gwamnatin Katsina shi ma ya gaza kare kansa, ko kuma ma ko da ya kare kansa tunda abin haɗin baki ne a ƙarshe ana son a kama shi ma kamar yadda aka yi ma Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara a kai shi gidan yara aje shi, wanda kuma bai ji bai gani ba a ci gaba da shi, kuma a ƙarƙenta shi ma a yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya kamar yadda aka yanke mu wancan malamin addini. Kuma kowa ya san wannan abin lalle zalunci ne, ba wai karamin zalunci ba, a'a a zalunci ma babban zalunci ne, wanda kuma duk wani musulmi ko
ko kuma duk wani adam lalle bai buƙatar a ce a mashi irin wannan abu, amma kuma su ƙungiyar izala lalle ba su duba haka, lalle gurin da suke lalle ko da wani lokaci su ci mutuncin mutane haka kawai ba a ji ba a gani ba. To lalle ya kamata mutanen mu su ma fa su tashi tsaye, in kuma ba haka ba ni na tabbatar wannan ƴan izala lalle za su ci gaba da nakasa mutane 100%. Dan haka ya kamata lalle mutane su ma su dinga kiyayewa. Ko da wani lokaci irin waɗannan mutane idan sun fito suna sukaka kuma kai ka tabbatar baka aikata musu wani laifi kuma baka da wani alaka na kusa da su ko ne nesa tsakaninka da su, to abin da yafi kamata shine lalle babu wanda yafi karfin hukuma kai kokari kafin su kai ka wajen hukuma, lalle kai su wajen hukuma lalle domin a hukunta su, domin tunda an ce lalle babu wanda yafi karfin hukuma amma ka shiru har su je su kai kara a karke su zo su samu nasara kanka, to lalle wannan ba kalamin cutan kanka kai ba. Abin da yafi kamata kenan a yi shi kanshi yanzu shaka ya masu suka duk da ya ce lalle kuru lalle babu wanda isa tilasta mishi je wajen wannan mukabala yawa domin a dokar kasa kai yana da ikon ka fito kai addinin ka, su ma suna da ikon su fito su addinin su, kuma wanda ya ga ba zai addini ba lalle yana da dama, domin ita kasar nan ta Najeriya ba ta da wani addini ta ce lalle wani dole sai yayi doka ce aka ce ta kasa ka bi, shi kuma shaka ya masa suka ya ce lalle yana bin dokar kasa sannan kuma yana bin doka ta addinin musulunci kuma bai tada hankali da kowa, kuma ko da lokaci kungiyar izala shine suke fitowa suna zagin sa ba shine ke fitowa yana zagin su ba. Dan Allah dan annabi idan yau ne farkon zuwa kamar tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar kararrawa, kai share din bidiyon nan kai like, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Mu a gunmu duk wanda ya je wannan ta'aziyya yayi wannan jaje saboda rasuwar rasul jarima a gunmu munafiki ne, ko ba ahlus sunna bane, ba ahlus sunna bane, komin karatunsa komin iliminsa komin matsayinsa amma tuntuni ya mutu, tuntuni ya mutu. Mutumin da baya magana baya ji baya gani baya magana ba mutacce ba wannan bakin Allah ya rufe shi ram, wanda ko shi ya bude sharri ne ke fita Allah ya rufe shi ram tuntuni tun kafin ma officially ya mutu. Gani saboda haka mu wannan kawai officially ne, amma mu tuntuni Allah ya riga ya kashe mana wannan. Sai kafin mu ji ainihin batun alqur'aniyun shine batun rasuwar ra'sul jarima wanda ya rasu shekaran jiya ya rasu ba jiya ba, domin karfe nawa, karfe 2 na dare ranar laraba ne, agun turawa ne yake ranar alhamis a tsarin irgen turawa, amma a tsarin igiyar musulunci sai alfijir ya keto ranar laraba take karewa, kuma karfe 2 alfijir bai keto ba. Da wannan ba shi ne ma abin maganar da muke so ba, abin da muke wangaro dai an yi tayi kun gani a social media game da rasuwarsa, amma kuma akwai matsayin ahlus sunna wal jama'a game da ta'aziyya na irin waɗannan mutane jagororin bid'a. Wannan ba saɓani tsakanin magabata gabaki ɗaya cewa ba a yin ta'aziyya ga jagororin bid'a, ba a yi musu ta'aziyya. Amma abin mamaki sai gashi shugaban malamai na ƙungiyar izala shi ya fara masu ta'aziyya. Ya fara masu ta'aziyya. Ba ya ta'aziyya ga ru'usul jarima, ba ya musu ta'aziyya. Saboda in ka musu ta'aziyya me ka karfafa gwiwan magoya bayan su, gashi yanzu suna ta yabonsa. Suna ta yabonsa. In ka ga mujrimi yana yabonka to kayi wani mujrimanci, dan shi ba yabon abun kirki, kuma ya kamata a ce ya san matsayin wannan, waye da sani ba, babu shi a littattafai da aka a hakamu jana'iz ba ka je ka duba mana, ka duba kai Sheikh Abdul Qadir Jilani wanda suke danganta riƙar Qadiriyya zuwa gare shi a cikin littafinsa mai suna Al-Ghunya yana cewa bai halatta ka yi wa ɗan bid'a sallama ba ma, kai in yi maka ma bai halatta ka amsa ba, bai halatta ka je in yi mutu ka raka gawarsa ba, bai halatta ka yi jana'izan mutuwarsa ba.
wannan fa shugaban su na dariƙa, shugaban ɗaya daga cikin dariƙun ne, wanda yake shi bai san ma da dariƙar ba, a shi Sheikh Abdulkadir Jilani ba bai san ma an kafa wannan dariƙar ba, sai bayan mutuwarsa almajiransa ne suka yi kiro wannan dariƙar. Abin da yake cewa kenan. Haka kuma duk malaman sunna su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai Ibn Qayyim gaba ɗaya sun tafi cewa ba a girmama ɗan bid'a ta yi masa ta'aziyya in shugaban bid'a ne, amma ba laifi in kawai gama gari ne waɗanda dama suna in binizuzu ne kawai, an gane ko waɗannan za a yi musu za a rika musu mujamala da abin da jaje saboda mai a jawo su gane gaskiya su bi, don saboda raman da yawa daga cikin su masu suna bi ne kawai a makance, ba wai suna bi ne saboda sun san cewa ba daidai bane. Yawa daga cikin su kawai su imanin su abin da suke bi daidai ne, amma sun shugabannin su san ba daidai bane, kuma su ne suke bi karantarwa suke kira zuwa ga wannan batar. To duk wanda ke kira ga bata bai cancanci bai a yi masa ta'aziyya ba, don ya zama mai ra'asul jarima. Wadaka abin da shi wannan shugaba na kungiya ya yi ba daidai bane, kuma za ku sha mamaki yanzu wannan abu da ya faru wallahi zai bayyanar da yawa daga cikin munafukan ahlus sunna wanda suke cewa su ahlus sunna ne, zai fitar da munafukai a cikin su. Za mu san munafukai a cikin su, za mu gane dama sai wani abu babba ya faru ake gane wanda yake yi saboda Allah da kan wanda yake yi saboda duniya. Wallahi za mu gane, ku sa ido gane. Mu a gunmu duk wanda ya je wannan ta'aziyya ya yi wannan jaje saboda rasuwar rasul jarima a gunmu munafiki ne, ko ba ahlus sunna bane, ba ahlus sunna bane, komin karatunsa, komin iliminsa, komin matsayinsa, ya kamata mu gane wannan ba ahlus sunna bane. Ahlus sunna ba sa kaucewa manhajin ahlus sunna, komin girman mutum balantana ya girma ne aka samu a hanyar dalala, hanyar mata, a girma ce aka samu ta hanyar ɗaukar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Allah kawai abinda mu a takaice za mu ce shine muna bakin ciki muna farin ciki, kamar yadda Ibnul Qayyim al-Jawziyya lokacin da wani ɗaya daga cikin manyan masu fito na fito da malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rasu, wani shugaban bid'a ne, shi ma rasu jarima ne a lokacin da ya rasu. Shi Ibn Qayyim ya yi farin ciki da rasuwansa, ya zo a guje ya faɗa wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce ga wane fa ya rasu, ya faɗa masa wannan malamin ba wanda ya kai shi fito na fito da Ibn Taymiyyah. Shi ya zo a cikin farin ciki cewa shi kenan an huta da shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuma sai ga bai farin ciki ba, abin sai ba shi mamaki, ya bai farin ciki ba. Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce masa a'a, ai shi bakin cikin da yake yi ya mutu bai gane gaskiya ba, bai gane gaskiya ba, ya tafi. Shi kaga kowanne abu da daidai ne, shi abu da kai ya yi murna saboda an rabu da sharri, yanzu ba wani sharri da sake fitowa daga bakinsa, ko ba haka ba. Shi kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dawon ba mu wanda yake tausayin in bid'a da ma waɗanda ba sa kan daidai kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duk da zagin sa suke yi, ina raga musu a wurare da yawa inda bai kauce shari'a ba, tausayin sa yake ji. Yace shi bakin ciki yake cewa ya mutu bai gane gaskiya ba, bai dawo kan hanya ba, shi bakin cikin sa. Kamar yadda wani lokacin da wani Pop John Paul din da ake kira, ko akwai Pop John Paul lokacin wanda ya zo Najeriya lokacin Shagari, wani da ya rasu sai wani ya ji labari a BBC cewa Allah ya yi wa Pop John Paul na biyu rasuwa, sai maza zo samu abokinsa yana masa admission, ko kuma yana so ya faɗa masa labari, ya ce masa kai ka ji labarin BBC na safe ko ya ce abiji ba, sai ce ai John abunan Papa Roma ko ake kiransa da wasu ko Papa Roma ya rasu, sai sa abokin nasa sai ce to amma ya musulunta.
to kamar haka ne an gane ko na ɗaya kenan. Na biyu, mu kan abunmu wannan mutuwa ta rasul jarima mutuwa ce da aka sanar a hukumance, amma tuntuni ya mutu. Tuntuni ya mutu. Mutumin da baya magana, baya ji, baya gani, baya magana, ba mutacce ba? Wannan bakin Allah ya rufe shi ram, wanda ko shi ya bude sharri ne ke fita, Allah ya rufe shi ram tuntuni tun kafin ma officially ya mutu. Gani saboda haka mu wannan kawai officially ne, amma mu tuntuni Allah ya riga ya kashe mana wannan sharri da batar da mutane da ake yi. An gane ko? Saboda haka a takaice ya kasance abin da na faɗa kenan ga wannan wangano za su yi ta fitowa baya, wannan kuma sai ku yi kutubin social media. To sai batun alƙur'aniyun.